Kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye muna roƙonka da ka duba ƙasa ka danna mana wannan alamar ta subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyos. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shigowa wannan wata mai albarka. Insha Allah yau bidiyon mu zai muku bayanin wasu application masu matuƙar amfani a cikin wannan wata na Ramadan. Application na farko da za mu yi muku bayani a kansa shine application ɗin da zai baka damar ka saurari karatun Alƙur'ani mai girma kai tsaye a kyauta. Da farko abin da za ka yi shine za ka shiga Play Store na wayarka. Sai ka zo wajen sacin ka rubuta Abdulrahman Sudais Full Quran. Da zaran ka fara rubuta za ka ga sun baka shi a nan. Saboda haka sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za su baka applications da dama. To sai ku gane wannan shine wanda za mu yi bayani a kansa, saboda haka shine wanda za ka yi downloading. Da zaran ka tashi sai ka taɓa shi kamar haka. Za ka kawo ka wannan fuska da zai baka dama ka yi install ɗinsa a cikin wayarka, amma ni saboda na yi install ɗinsa ba buƙatar sai na sake, saboda haka abin da za ka yi kawai za ka taɓa open. Da zarar ya buɗe za ka ga gashi nan ya kawo maka karatun Alƙur'ani mai girma tun daga Baƙara har zuwa Nasi. Za ka iya playing ɗinsa kyauta ba tare da sai kana da data ba. Kamar yadda kuke gani gashi nan, za ka zaɓi duk wanda kake so ka kunna. Za ka gan shi karatu ne kai tsaye daga babban malami Sudais. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa. Haka za ka zaɓi duk surar da kake so sai ka kunna shi, nan take zai riƙa yin playing a cikin wayarka. Application na gaba da za mu yi muku bayani a kansa shine application ɗin Sheikh Jafar, wanda zai baka damar ka saurari tafsir daga bakin Sheikh Jafar a cikin wayarka. Shi ma za ka je kai sacin a Play Store ka rubuta Sheikh Jafar Complete Tafsir. Da zaran ka rubuta shi sai ka danna sacin, nan take zai kawo maka waɗannan applications. Kamar yadda kuke gani applications ɗin na da yawa, saboda haka wannan shine wanda za mu yi muku bayani a kansa, sai ku kula da shi. Yana da na ɗaya da na biyu, saboda haka kai tsaye za ka zo ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa shi zai kawo ka nan da zai baka dama ka yi install a cikin wayarka. Ni ba buƙatar na yi saboda tuntuni na riga da na yi. Sannan akwai wannan shine na biyunsa, shi ma za ka zo ka yi downloading ɗinsa ka yi install a cikin wayarka. Sai ka dawo kamar yadda kake gani gashi nan, sai ka zo ka buɗe shi. Da zarar ka taɓa shi wannan ita ce fuskar da zai baka, saboda haka za ka danna accept, nan take sai ka zo ka shiga nan. Kana shiga za ka ga gashi nan tafsir ne daga bakin Sheikh Jafar Mahmud Adam, saboda haka za ka zaɓi duk wanda kake so kai playing ɗinsa ba tare da sai kana da MB data a wayarka ba. Wannan applications kyauta ne offline. Sannan haka shi ma na biyunsa da zarar ka zo ka buɗe shi, shi ma za ka danna accept kamar yadda ka yi a wancan. Sai ka zo ka shiga nan, nan take shi ma za ka ga ya kawo maka wannan list kamar yadda yake a wancan. Shi ma za ka zaɓi duk wanda kake so sai ka danna play ɗinsa. Mun gode da kasancewarku tare da wannan channel. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu akan lokaci.